Kai? Amma ni wannan wallahi ta rena mun wayo. Kudan ta ga muna voice a WhatsApp shikenan ya ta dinga turo min sako da Hausa. Kai, amma wallahi mata ma dai wallahi ta dauka ba da sai da abin packaging bane. Amma wannan shakihin yaron nan. Gashi dai shaki amma yaron akwai kai. Na ma zan ganshi. Kai. Ta duniya ne. Wancan kaman yon sale. Yasir! Kai! Kai Allah zo na gidana. Dan kana da kudin fiye wata kuwa za ka bani. Allah ina ta neman ka ya garin. Wani abin na bisin dinka. Ba kula na kuwa ta package ba. Packaging ne abin sai ana wannan kuma matan nan. Ka san wani abu ne? Wallahi na daɗe ina neman ka. Wata yarinya ce ta turo min sako a nan da kuma fefa. Sai ku ce dole sai ku yi soyayya ba ku yi komai ba. Ba ta gama a wasan muna voice ba ta ɗauka abun ya ne. Yanzu dai ka gane kai matsayaci ne ba ka wannan ba ka san ba ka da ko sisi. Saboda ban da kudi shine. Karanta mun wannan dai anan. Saboda ban da kudi ba ban taɓa wannan abin ba. Ina karanta mun nan. Kuma za mu karanta mu. To karanta. Amma ka san gwamnati ana aikin manza. Ko haka ne zan baka ka sani inda ka zo guri na sai ka samu. Nawa za ka biya? Yanzu dai zan baka naira 20 ka karanta mu. Naira 20? Naira 20. Saboda ka ba za ka yi bawari. Barin karanta ta mana. To karanta. Barin ji abin nan dan faɗi mana. To ina ji karanta. Kai. Ka daina bina. Kar ka ƙara bina. Cewa ta yi kar ka ƙara bina. A'a. Ta ƙarya ne. Ina ji. Sannan kuma in baka ni abokin ka ma nake so. Kai, ban gane wani abokina. Ka bari ga maganar ta wasika mana. A'a. Daga farawa duk ka bi ka wani ka da gaskiya kuwa. Anya dai kake karanta kuwa. Dai na abin da ka rubuta komai shi nake yi a gurin nan. Wannan ba a bace. Wannan ita ce wa. Abokinka nake so. Abokinka Yasir nake so. Wani Yasir din? Yasir na kan bola? Ni take so. Na ce maka ku duk babu. Ta ka tabbatar da kai take so. Duk babu kuke yi. Okay. Ya riga ta faɗi gashi nan ga kina hada kiran sunana. Ina ji. In ka ƙara in baka biya min kuɗin makaranta ba. Ba za ka ƙara bin abokin naka ba. Ya gida ka san komai. Sale. Wani ka riga da kai kuma ni take so. Kai take so? Ga takardar ka. Dan ban manta ma. Dole wannan ubar rubutun abin da ta faɗa kenan. Abin da ta faɗi kenan. Ku ne nan ba ku je makaranta ba kuke tsammanin wani dogon rubutu ne da yawa. Gaskiya ne na fahimta. Ni take so. Aje a koma. An yi kundin ba. Nagode je ka. Ba ku. Allah tashi mai gaskiya. Ban gane Allah tashi mai gaskiya. Allah tashi mai gaskiya. Ka ce Allah tashi. Na gode. Da gaskiya kenan. Ni tsabin gaskiya na jiya da na ga ku je a motar sojojin mun dauka. Baka dauka ba. Me yasa na dauka? Lalle da ka dauka. Wannan inda a ce kai ganganci ka dauka da sai ka ba ka baki. Ayo.